kai mugun mahaukaci ne. Ko addinin musulunci ma an ce in kaga sako, in kaga abu mara kyau ka kauda shi da hannu, ba za ka iya ba ka kauda shi da baki, ko in ba za ka iya ba ka iya ba a zuciya. Amma kai barnan ma kake so a dinga yi dan ubanka, za ka ci ubanka. Kai barnan kake so a dinga yi, ka fi so a dinga kashe mutane dan ubanka da wani katon kanka. Allah ya yarda ba za a zaɓe shi ba, in dai kai da yan gidanku za ku taru ku je ku zaɓe shi, dan uwarka. Ba wanda zai zaɓi Tinubu ɗan shegiya. Minus ba wani 4+4 wai 8 minus. Dan uban shi zamu ga wanda zai ƙara mulka a Najeriya dan tara ya kai ta Lagos dan uwar shi. Kai baka in baban da kai Musa, dama an ce baka iya turanci ba, mu ba za mu ma da turanci ba, da Hausa za mu ma dan ubanka dan ka ji da kyau shege bala bi. Dan uwarka shege manafiki. Ka samu an sama wata kuɗi, ka samu an cika ma an dan sama wasu kuɗi a kan jahili da kiki. Mu yan Kaduna ne, dan uwarka ka sake ka shigo Kaduna sai ka ci ubanka. Yanke dan shegiya yanke.